gaskiya zan baku a idon kwakwa zawa ciki nai ya gamo daɗi fa. Ita dama zuciya da so take cika buri ga wanda ka so in yi so ka huce gori. Da don haka kun san gare ni kwai wani sirri shi ne zan furta ta ya zan manta a idon kwakwa zawa ciki nan nai ya gamo da ita. Idon kwakwa zawa ciki ranar sallah akan haduwa ne maza da mata jimla. Karfe hudu na agogo lokacin da na kalla da ni da abokaina sunansu na zana Adamu mai aski Yusuf Sule gano na nazarina. Kamar wasa sai na hangi wasu sun faka da mata ne su biyu kwarai ba shakka. Na nuna wa Adamu su sai ya ce mai waka ko dai ka san su muje a gare su. Shi kuma Nura ce da ni na je kan so ne na gansu. Da sallama suka amsa matakin farko na tsallake mun gaisa. Na tambayi suna kawar ta ce ba amsa. Hanifa ta yi fara'a na ganta da ɗa'a. Yusuf Sule ce da ni aboki na kayi sa'a. Sayin suka tambaye ni ya sunana na ce Nuhu yam sarki haka ne sunana. Zawa ciki dogari gari kuma unguwana na ce ke kuma fa sunana Hanifa. Kawata mi fira guri Hanifa ta zammin madafa. Mai sauraro da ka nan ku biyo ni cikin labarin Hanifa kun ji ni. Domin kwai wasu sirrika da sun daure ni akash akwai matsala ciki na sha wahala akan soyayyar Hanifa ne zuci ta zama da balla. Da labarin so na gaskiya zan baku a idon kwakwa zawa ciki nai ya gamo da ni fa.